Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon tashar Hankaka Hausa TV, a wannan bayani nake so zan yi akan yadda kasancewar kiwon kaji yake, musamman Baloras. Alhamdulillah, gaskiya Baloras kiwonsu yana da matuƙar amfani ga wanda yake da iko, kuma yake da waje, kuma yake da lokaci. Alfanunsu na farko, ajiyar kuɗi maimakon adashi ko ka ajiye a banki. Idan Allah ya albarkace su sai daga kana kwasar riba a sati 4, 5, 6. Su wannan da kuke gani ɗan sati 2 ne da kuma ɗan sati 1 yau, kuma alhamdulillahi ga su nan lafiya lau, suna cin abinci yadda ya kamata, kuma suna girma. Don wani ya gani ma zai iya cewa wannan 'yan sati 2 'yan sati 3 ne, ya cewa kuma 'yan sati 1 'yan sati 2 ne. Alhamdulillah, gaskiya ga mai sha'awar yayi wannan kiwo, to dai gudunmawar da zan bashi guda ɗaya shine ya kasance mai kulawa, musamman in ka fara daga day one, don su ne suka fi muhimmanci. Idan har cewar business za ka yi, su ne wanda za ka siya ka rene su har su girma, su zama matsayin da za a sai da su a samu riba. Alhamdulillahi, yin su gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, sai dai kuma addu'a da fatan kaiwa. Yawwa, alhamdulillahi, ga su nan dai wanda ba a rasa ba dai za a iya cewa sun mutu, kamar zakka ake cewa an fitar. To dai ga shi ne, alhamdulillahi, ga su nan kowa ya gani, ya ga wannan lafiya lau suke. Alhamdulillahi, gaskiya kiwon kaji yana da matuƙar muhimmanci. Masu kallon mu da sauraron mu, a ringa mana subscribe a wannan tasha mai suna Hankaka Hausa TV. Insha Allah, mun gode. Sai kuma karo na biyu, za mu ga yadda sun girma, sun kai sati 3, za ku ga yadda za su zama, za mu nuna muku insha Allah.